Har yanzu yarjejeniyar tsigai ta buɗe wuta tana nan tana aiki a Gaza, amma kuma wasu ramuka sun fara bayyana. Hamas tana bi tana kashe waɗanda take zargi da haɗa kai da Isra'ila wajen yaƙar su, wanda da fara shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce bai damu ba, amma yanzu ya faɗa ƙarar cewa muddin ba su dakata ba to su ma fa za a je a kashe su. Hakan ya samar da tambayoyi, su waɗanda ake kashewa, me yasa ake kashe su, kuma menene dalilin da yasa Trump ya sauya ra'ayinsa a dare ɗaya. Wa uba shin Hamas za su aje makamansu kamar da Trump ya bukata? To kafin dai ku cikakken bayani ga wasu kanan labaran. Amurka ta ne baiwa Ukraine wani makami da Rasha ke tsoro ana ce da shi Tomahawk. Sai dai sun sauya tunaninsu bayan da shugaba Trump ya yi waya da shugaba Putin gabanin haɗuwarsa da Zelensky a fadar White House. Shin ko me yasa? Gwamnatin ƙasar Senegal ta bankaɗo wani sirri na Faransa na kashe dakarun sojan Senegal ɗin da suka taya su yakin duniya na biyu. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Donald Trump ya shahara wajen kiran kansa mai iya cimma yarjejeniya ko mummuninta. Yanzu yana kirarin cewa ya iya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe har guda 8 a faɗin duniya. Wanda yake yabawa kansa akai yanzu shine tsagaita buɗe wuta a Gaza, wanda har yanzu tana nan tana aiki. Ana musayar fursunan da ɓangaren min suka kakkama, kuma Trump yana kiran hakan da farkon sabon zamani ga yammacin Asiya, wato gabas da tsakiya kenan. Sai dai yanzu wata matsala ta taso. Shugaban Trump yana barazanar kai wa ƙungiyar Hamas hari. Ga kuma abin da ya rubuta a shafinsa na Truth Social zan karanto muku. Idan har Hamas ta ci gaba da kashe mutane a Gaza, wanda hakan bai kasance cikin yarjejeniyar ba mu da wani zaɓi da ya wuce mu shiga su ma mu kashe su. Wannan sako dai na kai tsaye ne a cikin salo na Trump. Shugaban na Amurka na cewa Hamas tana bi tana kashe mutane da babu ruwansu a Gaza, wanda hakan ya saba yarjejeniyar su. Kuma ya gargaɗin cewa ta daina, idan har ba ta daina ba Amurka za ta shiga su ma ta kai musu hari. Kwanaki kaɗan da suka gabata ana magana kan zaman lafiya, yanzu kuma Trump na barazana amfani da ƙarfi na soja a Gaza. Don fahimtar abin da ke faruwa dole ne mu duba abin da ke faruwa a cikin zirin. Bama-bamai dai sun tsaya kamar yadda ake so, amma Hamas ta fara farmakar wasu ƙungiyoyi a yankin. Tana zargin su da sace kayan abinci na agaji da ake kawowa da kuma haɗa kai da Isra'ila wajen yaƙar su. Wasu fayafayen bidiyo sun rika yawo suna nuna yadda Hamas ɗin ke kashe mutane a fili a bainar jama'a. Al'ummar Gaza sun firgita, wasu daga cikin su, wasu kuma suna yaban haka. Amma Hamas tana cewa tana gyara doka da oda ne. Kuma waɗanda take kashewa 'yan ta'adda ne da ke barazana ga zaman lafiya. Da farko Trump da ya ce shi bai damu da hakan ba, ku saru wannan. Also, they said they were going to disarm. Sun ce za su aje makamansu, kuma suna fitar da wasu 'yan kungiya masu matsala sosai. Hakan bai dame ni ba sam, ban da matsalar da wannan. Very, very bad gangs, and they did take them out, and they killed a number of gang members. And that didn't bother me much, to be honest with you. That's okay. Haka shugaba Trump ya ƙara da cewa ba zai yi amfani da sojan Amurka ba wajen tilastawa Hamas aje makamanta. We won't need the U.S. military. Ba za mu buƙaci sojan Amurka ba, mun riga da mun shiga al'amuran sosai, kuma da ba mu shiga ba da babu zaman lafiya. Sai dai cikin sa'o'i 24 wannan matsayi nasa ya sauya. Yanzu yana cewa abin da Hamas ke yi baya cikin yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma. A cewar Trump, idan har Hamas ta ci gaba da kashe mutane marasa laifi a Gaza, to za su ɗauki mataki. 'Yan jarida sun tambaye shi. A ba ya kira waɗannan mutane da ake kashewa da 'yan ta'adda, wato gang leaders. Yanzu kuma ya ce marasa laifi ne. Shin ko me yasa ya sauya matsayinsa? Ga amsar da bayar. Ina kallon abin da ke faruwa, wannan ba shine abin da aka yarda da shi ba. Za mu ga kuma abin da zai faru. To, me dalilin da yasa Trump ya sauya harshen nasa? A bayyane ke matsin lamba ne daga Isra'ila, haɗi da masu tsatsar ra'ayi a Washington, da kuma kafafen yada labarai da ke cewa har yanzu Gaza na ƙarƙashin ikon Hamas. Trump ya fahimci cewa ya fara fita daga labarin, inda Hamas ke mamaye ko'ina. Yarjejeniyar da yake gani ta fi nasara akan kowace, yanzu ta kuma abin da ake amfani da shi wajen suka. Bidiyon kisan da Hamas ke yi yana ta yawo, wanda hakan ke nufin cewa ƙungiyar na sake kafa ikonta a Gaza, wanda ba hakan yake ba a yarjejeniyar. Wannan shine dalilin da yasa Trump ya barazana idan suka ci gaba za su ɗauki mataki. A halin yanzu kuma Isra'ila ta fara zargin Hamas da karya dokokin yarjejeniyar tasu, musamman saboda ta ƙi mika duka gawakin Yahudawa tsakanin sa'o'i 74 da aka tsara a yarjejeniyar. To ga dai abin da Trump ɗin ya ce dangane da haka. Sun dawo da wasu garwaki a yau, amma sun ce za su yi biyayya. Za mu gani idan sun bi abu mai kyau, idan ba su bi ba za mu yi abin da ya dace. Babbar tambayar a yanzu ita ce shin kungiyar Hamas za ta aje makamanta kamar da Trump yake so? Wannan shine babban bangare na yarjejeniyar zaman lafiya da Trump din ya cimma. Cewa Hamas za ta daina rike makami kuma za su bar zirin gabaki daya. Sai dai Hamas ba ta amince da hakan ba. Da aka tambayi ministan harkokin wajen Masar dangane da wannan ga abin da ya bayyana.
This agreement was reached to be. Wannan yarjejeniya ta samu ne saboda halartar shugaban kasar Amurka Donald Trump, kuma duk bangarorin biyu suna mutunta ta. Shugaba Sisi ya tabbatar da cewa Trump ya yi alƙawarin bin diddigin aiwatar da wannan mataki na farko, sannan za a shiga zagaye na biyu. Muna fata Hamas da Isra'ila za su mutunta alƙawarinsu, domin babu wata hanya ta daban. Idan har za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, dole ne wannan shiri ya yi nasara. Of the Trump plan. Sai dai gaske ita ce fata ba wai dabarar siyasa ba ce. Sannan babu wani abu da ke cike da gibi kamar mulki a gabas tsakiya. Shakka babu kungiyar Hamas ta ji jiki sosai a wannan yaƙi da suka gwabza da Isra'ila, amma har yanzu tana raye, tana kuma da iko. Wannan yasa Amurka take cikin matsin lamba. Domin idan ana so tallafi da agaji ya ci gaba da shiga zirin Gaza, dole ne a tabbatar da doka da oda. Kuma a yanzu Hamas ce ke wannan aiki. Da haka wani sabon zamani ne Trump yake wa gabas ta tsakiya fata. A takarda dai tsagaita buɗe wuta tana nan, kafafen yada labarai na ta cewa an samu ci gaba. A titunan Gaza kuma mutane sun san gaskiya. Har yanzu Hamas ita ke da iko, sannan an rasa yadda akan Isra'ila, kuma Trump na barazanar kai hari. Sabon tsarin da Trump ɗin ke kira da sabon zamani ga yammacin Asiya an tsara shi ne domin zaman lafiya, amma a zahiri zaman lafiyan ba shi da tabbas, a koda yaushe wannan liƙi na iya ballewa. Wannan shine muhimmin sirri na dabarar Trump a yarjejeniya. Alƙawarin zaman lafiya a waya kuma ya rika barazana. Yanzu kuma bari mu leƙa gabashin Turai inda za mu duba yakin Ukraine da Rasha. Shugaban ƙasar na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci Washington a makon da ya gabata a wata ziyara mai matuƙar muhimmanci a gare shi. Lokacin hunturu ya gabato a Ukraine, don haka wannan ne lokacin da ya dace sojojinsa su samu wani ci gaba. Zelensky ya shiga Washington a shirye dauke da hujjojinsa rubuce a takarda da kuma ƙarfi na yin jawabi. Sai dai kafin jirgin nasa ya sauka a Amurka, wata guguwa ta fito daga Moscow. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira Donald Trump a waya. Sun yi magana har na tsawon awanni 2.5. Kuma bayan wannan kira komai ya canza. Yanayi, ajanda da ma sautin da ake amfani da shi wajen yin magana dukkansu sun juya goyon bayan Rasha. Ranar ta fara da sunan Zelensky akan gaba a Washington, amma ta kare da Trump yana cewa za su gana da Putin nan ba da jimawa ba. To me fara a wannan waya da suka yi da Putin? Ga cikakken bayani. A 'yan kwanakin nan Trump ya fara gajiya da abubuwan da Rasha yake yi. Tun farko yana ganin cewa ganawarsa da Putin za ta kawo ƙarshen yakin, amma watanni 2 da suka wuce babu wani ci gaba da aka samu. Saboda hakan ya fara nuna fushinsa. Da farko ya hari kasashen da ke sayan man fetur ɗin Rasha da haraji. Daga nan ya fara bayar da bayanan sirri ga Ukraine, bayanan sirrin da suka shafi kadarorin Rasha, wanda hakan ya bai Ukraine damar kai musu hari masu muni. An ji sun cewa kusan kaso 20 cikin 100 na ikon Rasha na sarrafa man fetur ya lalace. Bayan haka kuma Trump ya gabatar da wani sabon ra'ayi. Mai zai hana Amurka ta sayar wa Ukraine da makamin Tomahawk? Wannan makami ne mai gudun gaske, a yadda aka ce yana da gudun kaso 70 cikin 100 na sautin iska, sannan suna tafiya ƙasa-ƙasa domin ƙauracewa na'urar bin diddigi. Suna tafiyar nisan kilomita 600 wanda zai iya kaiwa har zuwa Moscow daga Ukraine. Zelensky ya yi matuƙar murna da wannan sanarwa domin wani muhimmin abu ne ya zo musu daga Washington. Sai kuma Putin ya kira Trump. Bayan wannan kira ne Trump ya sauya maganarsa. Yanzu yana cewa Amurka ba za ta iya rage ajiyayyen Tomahawk ɗinta ba, wanda ke nufin dai ba za a bayar ba kenan. Ku saurari wannan. We need Tomahawks for the United States of America too. Muna da su da yawa, amma muna buƙatar su, ba za mu iya rage su a Amurka ba. Su ɗin makamai ne masu ƙarfi, masu daidaito, amma muna buƙatar su. So, they're very vital, they're very powerful, they're very accurate, they're very good, but we need them too. Baka Trump ya bayyana cewa kiran da suka yi da Putin ya kasance mai amfani sosai, sannan za su gana da Putin nan ba da jimawa ba. Don haka Putin da Trump za su gana a Budapest, babban birnin kasar Hungary. A zahiri Hungary tana cikin kasashen NATO, amma a zahiri ƙasa ce a tsaka-tsaki. Prime Minister ƙasar Viktor Orban aboki ne ga Putin na kud da kud, kuma tuni ya fara shirya wannan taro, amma yake kiran ƙasar tasa Hungary da tsibirin zaman lafiya. Wannan kuwa wata babban nasara ce ga shugaba Putin a siyasance, saboda Budapest na cikin tarayyar Turai wato EU, kuma EU ta shafa shekara tana kokarin ware Putin mai da shi saniyar ware. Tun bayan barkewar yakin su da Ukraine, Putin bai je wata ƙasa ta EU ba, amma yanzu za a tarbe shi hannu bibbi a Budapest domin taron koli da shugaban Amurka. Saboda haka na kira kan da nasara ga Putin a siyasance. Amma ga bangaren yakin kuwa ba a san me zai biyo baya ba. A kakin Kremlin da tuni suka bayyana cewa shugabannin biyu sun nuna niyyar taron, amma kafin haka ministocin harkokin waje Lavrov da Rubio za su fara gana domin tsara batutuwan da za a tattauna. Sun ce za a iya taron nan da makonni 2 ko fiye da haka. Duka bangaren biyu sun amince da bai kamata a jinkirta ba. Wannan gana tsakanin Trump da Zelensky dai kusan za a ce ita ce ta uku. Ta farko an yi ta ba tare da an ji daɗi ba, na biyun kuma an kira ta da mai daɗi sosai. Zelensky ya yi farin ciki sosai domin Trump ya sauya
sauya ra'ayinsa kan Rasha a wannan karo kuma bai samu abin da yake so ba. Babu makaman Tomahawk, Trump ya ce a baiwa diplomasiya dama, yayin da kasashen Turai har yanzu suke ci gaba da goyon bayan Ukraine a maimakon tattauna zaman lafiya. Shugaba Trump da yana kallon kansa a matsayin wanda yake samun nasara tun da ya fito daga taron zaman lafiya a gabas ta tsakiya, aka ce yayi nasara, yanzu kuma yana son amfani da wannan dama domin yin nasara a Ukraine. Sai dai Ukraine ta bambanta da Gaza. A Gaza Trump yana da tasiri a bangaren biyu. Yana iya matsewa Isra'ila lamba, yana iya matsa kasashen Laraba su matsewa Hamas lamba. Sai dai bai da iko akan Rasha ko da a ce yana da iko akan Ukraine. Da haka akwai buƙatar ya yi babban shiri kafin ya iya shawo kan shugaba Putin, wanda abu ne da har yanzu ya gaza cimma, amma bara mu gani wannan ganawa da za ta iya kawo wani sauyi. A nan Afirka kuma za mu liƙa ƙasar Senegal. Ƙasar ta fitar da rahoton kisan gilla da dakarun sojin Faransa suka yi wa sojan Afirka a shekarar 1944. Waɗannan soji ne da suka yi wa Faransa yaƙi a lokacin yaƙin duniya na biyu, amma daga baya aka kashe su bayan da sun yi zanga-zanga kan wariyar launin fata da kuma jinkiri da aka yi na biyan su haƙƙinsu akan aikin da suka yi. Rahoton, wanda aka miƙa shi zuwa ga shugaban ƙasar na Senegal a ranar Alhamis, Bassirou Diomaye Faye, ya bankaɗo ɗaya daga cikin munanan kisan gillar da Faransa ta aikata a lokacin mulkin mallakar. An ce kisan ya faru ne shekaru fiye da 80 da suka gabata. Yawancin 'yan uwan waɗanda aka kashe su ma sun riga da sun rasu. Yayin da a Faransa yanzu ba ta da wani iko a yammacin Afirka, kuma in ce Afirka baki ɗaya. Sai dai binciken ya bude kofofi zuwa ga buƙatar diyya daga Senegal da sauran ƙasashen da abin ya shafa. Rahotanni sun bayyana cewa kisan sojojin na Afirka an shirya shi ne tun farko. Wannan mummunan al'amari ya faru ne a sansanin soja na Tiaouraye kusa da birnin Dakar a shekarar 1944. A watan Nuwamban wannan shekara, soji 1,300 daga kasashen Afirka na yamma, ciki har da Senegal, Ivory Coast, Mali da Burkina Faso aka tara a sansanin sojan bayan da an sako su daga hannun Jamusawa, inda suka yi yaƙi wa Faransa. Bayan wani lokaci sojin na Afirka suka fara gudanar da zanga-zanga saboda jinkiri na albashinsu, tare da neman biyan su albashi daidai da wanda ake biyan fararen sojoji. A maimakon a biya musu bukatunsu, sai dakarun sojin Faransa suka buɗe musu wuta a ranar 1 ga watan Disamba wannan shekara domin murƙushe zanga-zangar. Tun bayan hakan shekaru da dama ne suka wuce, amma har yanzu an kasa gane adadin mutanen da aka kashe a wannan lokaci, balantana ma inda aka binne su. Sunan Faransa sun ce 35 ne zuwa 75 aka kashe, amma masana tarihi sun ce mutane kusan 400 ne suka rasa rayukansu a wannan lokaci. Rahoton da Senegal ɗin ta fitar ya zargi Faransa da ɓoye bayanai don rufe gaskiyar abin da ya faru. Tun na tsawon lokaci Senegal ta buƙaci tsohuwar 'yan mulkin mallakar ta amince da wannan laifi, amma ta ƙi, wanda hakan ya tilasta musu buɗe bincike na gaske akan haƙiƙanin gaskiya al'amarin da ya faru a wannan lokacin. Hasali ma sai a watan Nuwamban shekarar 2024 ne Faransa ta amince da faruwa al'amarin. Kuma tun daga watan Mayu ne aka fara haƙa ƙasa a wannan sansanin sojin na Tiaroy domin gano gaskiyar abin da ya faru da mutanen da aka kashe. Masana da masu binciken tarihi sun gano kasusuwan mutanen da har yanzu suna da harsasai a jikinsu. Shugaban Senegal ya ce za a ci gaba da aikin haƙar domin fitar da cikakkiyar gaskiya. Na amince da ci gaba da haƙar ƙasa a duk wuraren da ake zargin akwai kaburukan jama'a. Gaskiyar tarihi ba a fitar da ita da doka kawai. Tana fitowa ne bayan an yi haƙa bayan haƙa, har sai an tono dutse na ƙarshe. Rahoton da ya zo ne a daidai lokacin da tsohon 'yan mulkin mallakan Faransa ta rasa iko a yammacin Afirka. Kasashen da ta yi mulkin mallaka suna ta juya masa baya, suna komawa Rasha domin neman taimakon tsaro. A watan Yuli, Faransa ta mika sassanin sojan ta guda biyu na ƙarshe da suke da shi a Senegal, wanda hakan ya bar ta ba tare da wani cibiyar soja ba Afirka yammaci ko tsakiya. Wannan rahoto daga Senegal ya jaddada fushin da ke karuwa kan kasashen yamma, musamman waɗanda suka yi mulkin mallaka wa kasashen Afirka. Mulkin mallakar da suka yi ya ƙare shekaru da dama da suka shuɗe, sai dai har yanzu akwai sauran tabo. Har yanzu zukatan waɗanda aka yi mulkin mallaka yana ci da wuta, yayin da buƙatar neman gaskiya da neman yafiya da biyan diya ke ci gaba da karuwa a kullum. Thomas Kallon duka da na kawo ƙarshen labaran namu ne, me za ku yi cewa dangan labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow ku like ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirin mu na gaba. Jama'a ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Epson shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane suwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukwici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems din idan ka tara su, za ka iya sauya su koma dala, sannan ka zara 'yan silallanka. Za ka iya samun daga dala 5
dala 20 har ma dala 100 ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems din, ga da za ku register. Ku duba link din shafin a bio dina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba kasan comment section. Kuna taba wannan link din nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taba nan inda ku country code din nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaba na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana